mutumiyar Maiduguri ce, amma mijina dan Zaria ne. Allah ya mai rasuwa. Shine na dauko dan na da shi nan Zaria wajen dangin baban shi. Sai naga kuma Zaria ba kowa bane zai iya rikon bako. Na ce to bari in zo Kano, tunda su Kano suna karrama baki. Kamar yanda ya gaya maka tana da da. Tace dai mu nemi alfarma in dai dan wannan ne. Ni wallahi ko ba wajen makwanci ni a nan ma zan iya shimfiɗa zane na in kwanciya ta. Sanka Media Concept ke gabatar muku da wanga wasan kwaikwayo mai taken salar fitar sigar haka. Dan bazawara. Ɗan amarya ciki falmai ka ci tuwo idan ka da kwanta. Ba fa yaro bane, ya fi shekara 60 fa wani mutum daga Gambia har Saudi. Idan ya yi fitsari ya dame shi kuka ike sa shi. Canja masa, cire masa wandon ka cire masa nan na ciki. Wannan garjejen aka ka tawo kwaɓe min wando. Dan bazawara. Ni fa ba auren nan ne ba na so ba. Magana ta gaskiya magana domin Allah. Duk wanda zai kwashe ni sai ya hada da ɗana. Nace ina ciki. Kace Ina so. Ba na son ta ji. kace hajiya tana ciki. Ba zan faɗa da ƙarfi fa. Dan bazawara. Su daina kallon wannan yaron da bai wuci shekara 2 da rabi suna ce mai wai tsoho ne. Wannan ne za a kalla a ce yaro? Wannan yaro ne karami. Wannan ai yayi sa'an baban. Wallahi zai girma uwarsa. Ni fa ka ga kawo ba na son harkan sa ido fa. Ladi da barau ne fa. Malam ɗauri ne ba barau ba. In ka je ka gaishe da markan. Dan bazawara. Tun ji amaryar nan ta shigo gidan nan ya leƙa ɗaki na Allah bai taɓa zuwa Ba ki fa ke bada kunya ke ma fa. Samun waje. To nan gani nan bari. Wallahi nan gani nan bari. Dan bazawara. Wani kwanciya? Wajen nan. Ka tafi kan je kwanta. Ni dai Alhaji ni dai ka bashi mu kwana ni gaskiya an kana mai haka wallahi tausaya mai nake sai in dinga tunawa da ubansa. Kuma mu da zamu je yanzu kallon arewa tuwon ti ko. Dan bazawara. Shiryawa shirin Abdulkadir M Hashim Sanka. Wani irin kira ne? Ba da umarnin shirin Yusha'u Idris Umar. Dan bazawara. Yalla bai baka ga yaro bane ba? Shekara wajen 40 kice me yaro? Baka gan shi da fida yake yawo ba? Bai fi fa shekara 2 da rabi ba fa jinjiri ne fa. Yaushe na yaye shi ma? Ranka ya dade a tafi da shi. Wannan yaro zai janyo min jangwal. Hey! Dan bazawara. Mama. A ɓale. Ni Alhaji bare mai mana. Ni rabona na da fara gogori ba ai tun wajen 1884 zuwa na ba ma yakin Hitler. Dan bazawara. Shiri sabo.